Let's go. Emma, hello, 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 hello. So many things were in my mind, so many things where I want to say, so many things where they bust my brain. Oh Lord of mercy. An ce mu koma gida mun koma, an ce mu kulle kofa mun kulle, an ce mu wanke hannu mun wanke. On our way to mango ito. If corona no kill person, hunger go kill person. In corona batta kashe mu ba, ayyuwa za ta kashe. Hello, Mr. President, see wallahi my people they suffer. Hello, Mr. Governor, see wallahi my people are hungry. Hello, Mr. Senator, lokacin zabe kun san gidanmu, lokacin zabe kun san garinmu, amma yanzu kun bar mu da kanmu. I say, see my people are hungry, my people are hungry, my people they vex. Oh Lord, mutane na fushi, mutane damuwa, mutane na jin yunwa. If corona no kill person, hunger go kill person.